Assalamu alaikum jama'a. Har kullum ni ne naku Karat, ina muku fatan alkhairi. Yau zan yi magana akan wata tambaya da aka yi min, inda 'yan uwa suka ce a faɗa musu menene illar shan magungunan gargajiya barkatai. Lallai ga wanda suke bi na sosai sun san cewa na yin bayani sosai game da yadda mutane suke shan magunguna barkatai, musamman magungunan turawa ko a ce maganin bature. Lallai yau zan yi magana akan illolin yawan shan maganin gargajiya ko kuma shan maganin gargajiya barkatai. Sanin kowa ne cewa tun kafin maganin bature ake shan maganin gargajiya kuma yana yin aiki sosai. Lallai haka ne, amma shin dan uwa ko ka san cewa akwai lokuta da dama da wannan magunguna na gargajiya yake zama illa, musamman duba ga yanayin wannan zamani da muke ciki. Kowa yana so ya tallata hajarsa kuma ya siyar da ita. Ba wai kushe maganin gargajiyan ake ba, a'a, kai wanda kake so ka sha maganin gargajiya domin ka warke, ko kuma kai wanda kake so ka sha magani domin ka warke, a wajen waye ne ka je ka karɓo maganinka? Shin ka tabbatar da cewa yana da ilimin wannan magungunan gargajiya, ko a'a kawai yana yi ne domin ya samu kuɗi? Lallai ya kamata mu kula sosai. Wani lokacin za ka sha maganin zai maka aiki, amma kuma illar da zai bar ma a jikinka tana da girma. Kafin ci gaba da magana, zan so 'yan uwa su fahimci asalin menene a cikin magunguna ko kuma menene a cikin tsirrai wanda yake taimakawa wa mutane idan sun sha ya saka su warke daga cututtukan da suke ciki. Duk wata tsirrai da ka gani, ko ganye ko bishiya da dai sauransu, Allah ya halicce su da abin da ake cewa phytochemicals, ma'ana wasu sinadarai ne wanda suke kare wannan bishiyar ko kuma ganyen da dai sauransu daga afkuwa da cututtuka su kansu, musamman irin cututtukan da suka shafi na ƙwayoyin cuta, ko kuma suna amfani da wannan sinadari na phytochemicals domin su kare kansu, domin akwai kalar tsirran da misali idan dabbobi suka ci suna iya mutuwa, domin wannan sinadaran na phytochemicals suna da ƙarfi sosai a ciki. To akan wannan yanayi ne aka samo cewa kuma a kimiyyance lallai wannan sinadarai na phytochemicals da suke kare wannan shuke-shuke ko suke kare wannan tsirra suna yi wa mutane amfani sosai wajen kare su daga cututtuka da dama. An gano abubuwa da dama wanda magungunan gargajiya ke yi saboda wannan phytochemicals ɗin da suke cikinsu, amma a ƙarƙashin haka kuma ba kowanne daga cikin wannan sinadarin na phytochemical yake da amfani a jikin mutum ba. Idan wasu suna da amfani, lallai wasu suna da illa. Shin ka tabbatar da cewa mai baka maganin gargajiya yana da ilimi akan cewa wa'inne daga cikin phytochemicals ne suke da illa, sannan wa'inne ne kuma ba su da illa? Lallai za ka iya shan magani na gargajiya kuma ya maka aiki, sannan kana shan wani maganin na daban, misali na bature, lallai wannan maganin zai iya hana wannan maganin baturen aiki a jikinka. Hakan kuma zai iya kawo maka matsaloli da dama a cikin jikinka. Lallai mutane ya kamata su san wa'inda suke zuwa wajensu su karɓi maganin gargajiya, domin akwai wa'inda da yawa ba ilimin abun ne suke da shi ba, ko kuma ba gada suke da shi ba, suna amfani ne da shi don su gyara miyarsu, kuma haka yana cutar da mutane sosai. Lallai ya kamata mu kula. Zan ba da misali guda biyu kacal akan abubuwan da mutane suke zuwa domin su wajen masu maganin gargajiya. Na farko, mutum zai je ce a bashi maganin ƙarfin maza ko maganin ƙarfin mata. Shin ko kun san yadda wasu da yawa daga cikin jabin masu maganin gargajiya suke yi? Suna yin abu guda ɗaya, sai su samu maganin bature na ƙara ƙarfin maza ko ƙara ƙarfin mata, sai su daddaka shi sai su zuba a wani garin magani, sai su dinga ba mutane. Kai ka sha gari a matsayin magani, amma baka san asalin abubuwan da aka haɗa shi da shi ba, sai ka ji yana baka abin da ka sai wannan maganin domin shi. Lallai to, ka ji yadda aka haɗa shi. Wasu suna zuwa wajen masu magani su ce a ba su maganin basir. Lallai akwai wanda suke ba da magungunan sahihai kuma suna yi, amma wa'yansu akwai wata ƙwaya ta bature
wadda idan ka sha ta tana sakin ciki, sai su je su siyo ta da yawa sai su daddaka su zuba cikin garin maganinsu, yadda idan ka sha sai su ce maka in dai ka ji kana shiga bayan gida to lallai maganin ya aiki, kai kuma sai ka je ka sha wannan maganin ka ji kana ta shiga bayan gida, ka dinga cewa maganin ya aiki. Lallai ya kamata mu kula sosai. Akwai abubuwa da dama wanda illolin shan magungunan gargajiya suke jawowa barkatai. Misali, ka ɗauki abin da ake cewa hanta a jikin mutum. Kowa ya san cewa hanta daga ganinta tana da matuƙar amfani. Hanta ita ce abin da ake cewa uwar jiki a kimiyyance, domin tana yin ayyuka da dama. Aiki wanda hanta take yi shine misali, kula da shige da ficen magunguna da mutum yake sha. Shin ko ka san shan magunguna barkatai na gargajiya ko na bature kan iya jawo ka rasa hantarka ko kuma hantarka ta samu matsala? Daga sanda hantarka ta samu matsala, lallai jikinka gaba ɗaya ya samu matsala. Ya kamata mu kula sosai, domin akwai waɗansu daga cikin waɗannan sinadaran na phytochemicals da za su iya jawo matsaloli na hanta a jikin mutum. Ya kamata mu kula. Zan faɗo waɗansu daga cikin illolin da shan magungunan gargajiya ke da su barkatai a jikin mutum, ko kuma shan su ba bisa ga tabbacin cewa wannan sinadaran na phytochemical masu amfanin aka sha ba masu illar ba. Na farko, yana iya kawo tashin zuciya, ko ya kawo amai ko zawayi, ko ka ji jikinka ya gaji sosai, ko ka dinga jin jiri, ko ka dinga samun rashin cikakkiyar iska a jikinka, ko ka dinga samun matsanancin ciwon kai, ko ka ji wani lokutan bakinka ya bushe sosai. Da yawan shan magungunan nan, zan ƙara maimaitawa, yana kawo abin da ake cewa ciwon hanta. Wasu lokutan kuma yana kawo matsalolin ciwon ƙoda. Wani lokacin ma yana kawo matsala ta zubar jini. Lallai akwai lokutan da yake kawo matsaloli wajen mutanen da ke da hawan jini ko kuma wanda suke da ciwo na siga. Wasu lokutan wannan shan magungunan da dama yana kawo tsaiko wajen yanayin warkewar ciwo a jikin mutum. Daɗin daɗi ma yakan sa mutum ya manta abubuwa. Lallai ya kamata mu kula sosai, domin waɗannan sinadarai akwai masu amfani akwai kuma marasa amfani. Ka san wanda za ka ringa karɓar magunguna a wajen shi, domin shan magunguna barkatai ko duk wanda ka gani a titi ka karɓi magani a hannun shi, lallai haka yana da illa sosai. A ƙarƙashin haka zan ba da shawara ga mutane guda uku. Lallai wanda ya san ko wadda ta san shekarunta sun kai sosai, ya ringa kula da irin waɗannan magunguna da yake sha, ko na turawa ko na bature kai tsaye, domin jikinsa ya yi sanyi sosai. Hakan zai rika jaza masa matsaloli, musamman in maganin da yake sha akwai waɗannan sinadaran da suke da illa sosai. Na biyu, sai mata. Wasu matan za ka ga suna da ciki, wasu kuma shayarwa suke, amma sai su ringa ɗabkawa kansu magunguna barkatai, ko na bature ko kuma na gargajiya. Ya kamata su kula sosai. Idan ma kai baka kula da lafiyanka, ka kula da lafiyan ɗan da yake cikinka ko kuma ɗan da kike shayarwa. Kaso na uku kuma su ne ƙananan yara, wanda ƙananan yara jikinsu a lokacin yake ginuwa. To ina ga kuma ka fara gurɓata jikin da sinadaran da suke lalata garkuwar jikin mutum gaba ɗaya, kuma suke kawo matsaloli. Ya kamata mu kula sosai. 'Yan uwa, lafiya dai uwar jiki ce, kuma lallai magani da cuta gaskiya ne. Ya kamata a kula sosai, domin akwai matsaloli da dama wanda suke ta'allake da wannan maudu'i. Na bar ku lafiya. Har kullum ni ne naku Karat.